Salamu alaikum ‘yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da sake kasancewa da ku a wannan YouTube channel namu mai albarka AD Jos TV. So ɗan uwa, ina so idan yau ne zuwanka na farko wannan channel ɗin, ka daure ka danna mana subscribing, sai ka danna alamar ƙararrawa domin sanar da kai da zarar mun ɗaura sabon bidiyo. So kamar yadda kuka gani a title bidiyon namu na yau, za mu muku bayani ne akan wannan channel namu AD Jos TV. Wanda a baya mun yi so, amma yanzu za mu sake muku sabida sababbin zuwa. Sannan zan yi amfani da wannan dama wajen ba wa magoya bayan wannan channel ɗin haƙuri bisa ɗan ɗaukan tsawon lokaci da muka yi ba ma ɗaura muku bidiyo, wanda insha Allahu yanzu mun dawo ka'in da na'in za muna ɗaura muku shirye-shirye. Sannan kuma da Allah wannan bidiyon namu zai ɗan yi tsawo sosai, kasancewar bayani ne za mu muku daki-daki akan YouTube channel ɗinmu na AD Jos TV. Yana da kyau kafin kai subscribing ɗin channel ka san menene channel ɗin za ta yi, me za ta na koyar da kai, ko kuma me za ka na kalla. Da haka shi yasa muka ce bari mu fito mu faɗa muku dukkanin darussan da za mu na koyar da ku da kuma abubuwan da za ku dinga kalla a cikin wannan YouTube channel ɗin, wanda in dai ka zauna ka kalla zai yi wuya har ka je ƙarshe ba tare da ka ga ko da abu ɗaya wanda ya burge ka ba. Don haka ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu fara. So abu na farko da za mu koyar da ku a cikin wannan YouTube channel ɗin namu shine video editing. Video editing na san kowa zai ce dama yau na sani yawancin mutane suna buƙatar koyon editing, ga masu sha'awar yin TikTok ko kuma waɗanda suke sha'awar yin YouTube, wato ma'ana YouTube for creators kenan. Ire-iren mu waɗanda suke son harkokin YouTube. Na san dai za ka yi YouTube kana so ka creating channel a YouTube, dole da buƙatan sai ka koyi editing, saboda ba zai yi duk ƙananan bidiyoyinka da za ka yi sai ka je ka kai amma editing ba. To insha Allah za mu koyar da ku wani editing da ya shafi wanda za ku dinga sawa a TikTok ɗinku ko Instagram ko kuma TikTok da dukkanin wani dai bidiyo da ya kamata ka yi. Sannan uwa za mu koyar da ku editing bidiyon waƙa, yanda za ku na ɗaukan waƙa ku je ku yi editing ɗinta. Haka zalika bayan wannan za mu koyar da ku comedy editing, yanda za ku na editing comedy, wanda shi kuma video editing na film, wanda insha Allah shi editing na film da ke ne abu ne mai sarƙaƙiya, ba za mu koyar da shi akan wannan channel ɗin naku ba, amma bayan mun gama koyar da ku wancan bidiyoyin namu, mun gama nuna muku su comedy, su interview da sauransu, duk yanda za ku yi su saddabar da komai duka insha Allah za mu koya muku. Bayan mun gama za mu ware lokaci mu buɗe aji, wanda za ku zo ku same mu insha Allah za mu koya muku editing tun daga farko har zuwa ƙarshe. Sannan ku sani cewa dukkanin wani bidiyo da za mu yi a wannan channel ɗin za mu yi shi ne da abu biyu. Na farko za mu yi amfani da wayar Android domin yi, na biyu kuma za mu yi amfani da kwamfuta, laptop kenan. Abin da ya sa za mu yi amfani da wa'annan shine da yawan mutane waɗansu za su ce su ɓata lokaci na gurin su zauna suna editing, suna yin editing da wayan hannu wato Android. Wasu kuma ba sa da ƙarfin da za su siya na'urar laptop ɗin. So don haka insha Allah dukkanin darasin da za ku koya wannan channel ɗin za mu yi na kwamfuta, sannan kuma za mu yi na Android. Idan kuka duba title za ku ga bayan mun gama rubuta muku sunan bidiyon za ku ga mun sa muku with PC. Idan kuka ga mun sa with PC, to wannan abin zai na amfani ne da kwamfuta. Idan kuma mun sa with Android, shine da wayan ku na hannu wato Android. Na haka dukkanin wani bidiyo da za ka kalla channel ɗin nan, ka je ka duba wurin title ɗin bidiyon ka gani wannan na Android ne ko na PC ne. Idan na PC ne kana amfani da kwamfuta sai ka buɗe, idan na Android ne kana amfani da Android sai ka buɗe. So ba tare da ɓata lokaci ba, wannan shine abu na farko da za mu koyar da ku a cikin wannan YouTube channel ɗin namu, wato video editing. Sai abu na biyu da za mu koyar da ku shine graphic shine abin da ya shafi editing ɗin hoto, yanda za ka ƙara canja hotonka filter, yanda za ka yi rubutu akan hotonka, sai kuma haɗa sticker, haɗa baje, haɗa poster da dai sauran ire-iren waɗannan abun da su invitation cards, duka suna ɓangaren graphic, wanda insha Allah za mu koyar da ku. Wanda shi graphic yawanci ma ya fi daɗi a wayar Android ga masu ƙananun masu koyo kamar ku kenan. Sannan shi ɗin ma dai za mu koyar da ku da PC, inda insha Allah kuka ci gaba da bibiyar mu a wannan channel ɗin za ku koyi graphic tun daga farko har ƙarshe. Sai abu na uku da za mu koyar da ku shine YouTube for creators. Daidai inda muke so a bikin YouTube for creators shine waɗanda suke sha'awar yin YouTube
suna so su buɗe channel a YouTube like mu kenan. Kamar yadda muka buɗe muku wannan channel ɗin muna gabatar muku da darussa. Akwai wanda yanzu haka yana nan yana da wani evidence, yana da wani abu da yake so ya ga cewa yana koya wa mutane ko kuma yana nuna wa mutane wata baiwa da Allah ya mishi, to amma yana so ya buɗe YouTube channel baya da ilimi da ƙwarewa akan haka. So insha Allah ka ci gaba da bibiyan mu a wannan YouTube channel ɗin namu, za ka ƙware. Za mu koyar da ku tun daga sa'ilin da ku buɗe Gmail har zuwa buɗe YouTube, yanda za ku ɗaura bidiyo, yanda za ana kallon bidiyoyinku, yanda za ku na samun kuɗi da bidiyoyinku na YouTube, har zuwa yanda za ku na cire kuɗin da kuka samu a YouTube ɗinku. Insha Allah duka za mu koyar da ku idan kuka ci gaba da bibiyan mu a wannan YouTube channel ɗin. Sai abu na huɗu kuma da za mu koyar da ku a wannan YouTube channel ɗin shine UI systems, wa'ana na'urorin. Na san da yawan mutane za su ce a na'urorin masu an koyar da mu, tabbas sai an koyar da ku. Me ya kamata ka sani kafin ka siya wayar Android? Idan kana fa so ka zama video editor ne, ba kowane irin waya za ka siya ba, ko kuma ba kowane irin kwamfuta za ka siya ba. Idan kana so ka zama grapher ne, ko kuma kana so ka zama YouTuber, wa'ana mai amfani da YouTube channel kenan, ka sani cewa yayin da za ka mallaki na'ura, ba kowace irin gama garin na'ura za ka je ka mallaka. Dole akwai irin na'uran da ya kamata ka siya kafin yin haka. To a cikin wannan darasin namu insha Allah za mu koyar da ku sarrakan na'urori, wayoyi da computers kala-kala, wanda sai ka shiga cikin wayanka ka duba ka ga wannan wayar taka ita ya take, ya ƙarfin version ɗinta, ya ƙarfin RAM ɗinta da sauransu. Sannan kana sha'awa, ko misali a ce bayan kana koyawa wannan channel ɗin ka samu za ka siya na'urar kwamfuta, to wace iri za ka siya, me da me za ka duba kafin ka siya wannan na'urar naka, wanda insha Allah duka za mu koyar da ku a cikin wannan YouTube channel ɗin nan. Sai abu na 5 shine technology. Za mu na koyar da ku abin da ake nufi da technology shine basira. Kun riga da kun san wannan basira kenan, wanda dukkanin wani application da muka ga yana da amfani, insha Allah za mu fito muku bayani akan application kaza mai waye ga yanda yake. Wanda yanzu haka idan ka duba YouTube channel ɗin nan namu, za ku ga wani bidiyo da muka ɗaura muku mahimman amfanin Xender guda 10. Bayan faturi da ake da Xender, receive and send, mun ƙara koyar da wasu mahimman amfani a cikin shi guda 10, wanda na san da yawan ku ba lallai in kun san su ba. So ire-iren waɗannan su ne bidiyoyin technology da za mu koyar muku a cikin wannan YouTube channel ɗin, saboda shi ma yana da matuƙar amfani. Sai abu na 6 shine interview comedy. Shi ma wani irin tsarin comedy ne waɗanda ake yin shi a TikTok ko kuma ake yin shi a YouTube. Bari ku ga irin shi. To ai har yanzu ma na ga da sauranka ba kawo ka ce duka ba, da haka kawai ka zo mu je mu ƙara kallon fim ɗin nan. Wallahi a'a. Kamar ya a'a. So kamar yadda kuke gani wannan shine interview. To insha Allah inda kuka ga wannan, mu ma za mu na yin irin shi, muna ɗora muku. Sannan a darasin mu na editing za mu koyar da ku yanda kuma za ku dinga yi, kuna sawa a YouTube ɗinku ko kuna sawa a TikTok ko Instagram. Sai abu na 7 shine siddabaru. Na san da yawan ku za su ce suna buƙatar wannan siddabaru. Shi ma bari ku ga mu nuna muku kaɗan daga cikin ire-iren siddabarin da za mu na koya muku. To kamar yadda kuke gani wannan shine siddabaru. To ire-iren waɗannan bidiyoyin za a nuno ka tare da maciji ko da zaki ko da menene, insha Allah duka za mu na koya muku, za ku na ganin idan bayan mun yi za mu na nuna muku, za mu dinga yin mana ɗora muku. Sannan kuma a darasin mu na editing za ku ga yadda kuma za ku na yin irin wannan editing ɗin, saboda na sa akwai wanda suna da sha'awar irin wannan. Sai abu na 8 kuma shine abu na ƙarshe wanda za mu na yi a wannan channel ɗin shine bidiyoyinmu. Abin da muka iya sa mana ce muku bidiyoyinmu shine wannan abu na 8 ɗin da za mu yi. Bidiyoyinmu ne za mu na ɗora muku. Za mu na yin comedy muna ɗora muku. In mun yi bidiyon waƙa za mu dinga ɗora muku, shi ma ku dinga gani. Har wawu ba fim in mun yi za mu dinga sa muku a wannan channel ɗin kuna gani. Me yasa za mu na yin haka? Saboda Bahaushe yana cewa idan mutum zai baka kyautar riga ka fara duba na jikinsa tukun. To da ganin bidiyoyinmu da za mu na ɗora muku, hakan shine zai ba ku dama da ƙwarin gwiwa cewa muna aiki mai kyau, ko za ku na ganin irin aikin da muke yi, wanda kuma za ku ji daɗi kuma za ku samu ƙwarin gwiwar ci gaba da kallon bidiyoyinmu, kuna samun ƙarin darasi a kai. To shi ne dalilin da ya saka za mu na ɗaura muku bidiyo.